Yara yara! Iye! Gata nan ku! Taron mujita! Gata nan ku! Ta zo mujita! Gata nan ku! Ta zo mujita! Tatsuniyar mu ta yau tatsuniya ce akan kura da zomanya. A can cikin wani ƙurƙurumin daji akwai wata zomanya mai ciki wadda gidanta yake kusa da gidan wata kura, ita ma mai juna biyu. Suna zaman lafiya da junansu irin na maƙwabta. Wata rana sai zomanyar nan ta je wurin kura ta ce mata, kin gani da ke mun kusa haihuwa. Ya kamata mu nemi wurin da za mu riga ɓoye 'ya'yanmu bayan mun haihu. Kura ba ta yi musu ba, sai ta ce, gaskiya fa, to amma me ya kamata mu yi? Sai ta ce mu tona rami babba domin mu saka su duka a ciki. Tofa, da kura da zomo a rami ɗaya. Da suka tona rami sai suka zauna tare har lokacin haihuwarsu ya yi. Bayan sun haihu ƙalau sai suka tara 'ya'yansu a rami guda ɗaya, kuma suka yi alƙawarin cewar kura za ta riƙa samo musu abincin da za su riƙa ci su duka. Ita kuma zomanya sai ta kasance a gida domin renon 'ya'ya. Abin da ya faru shine in kura ta tafi neman abinci ta dawo, sai ta miƙa wa zomanya abincin. Ita zomanya sai ta ci abin da ta rage sai ta raba ma 'ya'yanta, amma kuma 'ya'yan kura suna ji suna gani ba a san masu. Bayan kuma mahaifiyarsu kura ita ce take zuwa nemo wannan abinci. A sakamakon idan an kawo abinci, ita zomanya ita ke cinye abincin sannan ta ba 'ya'yanta su ci, ko sun ƙoshi sai ta cinye sauran ta hana 'ya'yan kura. A kwana tashi haka ke faruwa. Idan kura ta zo ta ce za ta je ta duba lafiyar 'ya'yanta, sai zomanya ta ce ai sun ci abinci sun ƙoshi, don yanzu ma suna nan suna ta barci. Kura ta yadda da maganan da zomanya take gaya mata. A tunaninta tunda ta zama aminiyarta kuma suna tare a matsayinta ta uwa, za ta rinƙa yi mata abin da ya kamata. Haka suka yi ta yi har sai dai wata rana kura ta ce ita fa a yau babu wanda zai hana ta ga 'ya'yanta. Jin haka ne fa da zomanya ta yi daga wajen kura, sai ga baki ɗaya ta sha jinin jikinta. Kura ta tashi ta je ta leƙa ramin ta jawo ɗaya daga cikin 'ya'yanta, sai ta ga baki ɗaya jikin shi ya rame, ya tsomaye, babu wani kuzari a tare da shi. Cikin fushi da ɓacin rai ta tambayi 'ya'yan nata, ta ce me ya same ku gashi dukkanku a rame? Sai 'ya'yan nan suka buɗe baki suka ce mata, ba a ba mu abinci, ko da an kawo abinci idan zomanya ta ci sai ta ba 'ya'yanta, ba ta ba mu, kawai mu dai muna cin barci ne na dole a kullum. Da jin haka sai kura hankalinta ya tashi, ta yi kuka, ta yi girgiza, ta yi gurnani, ta yi ƙaraji mai tsanani. Ta ce to wallahi tun da ya zomanya kin ci amana ta, to ni kuwa yanzu da ke da 'ya'yanki gabaki ɗaya kun zama nama. Ko da zomanya ta ji abin da kura take faɗa, sai ta rasa abin da za ta yi, ta kuma rasa abin da za ta faɗa. Idanunta suka cika da ƙwalla suka rena fata. Tsoro ya kama ta, sai ta dubi kura ta ce, to shi kenan, ba zan taɓa iya jayayya da ke ba, tun da kin ce da 'ya'yana da ni kaina mun zama nama. To amma ki yi haƙuri, mu fito daga cikin wannan ramin, in ya so da hukuncin da kika yanke mana mun ɗauka. Kura ta ce to ina jinki. Sai zomanya ta shiga cikin ramin ta gaya wa 'ya'yanta irin tsaka mai wuya da suka shiga.
sakamakon cin amana da suka yi. Sai zomanya ta faɗa ma 'ya'yanta cewa idan na fita sai zomanya ta faɗa ma 'ya'yanta cewa idan na fita kura za ta bi ni, ko kuma sai ku yi ta kanku da gudu kowa ya nashi wuri. Da kura ta sake magana sai zomanya ta haɗa manya-manyan kunnuwanta guda biyu, wai ita ta yi hikima, sai ta ɗan miƙo su waje. Ita cewa kura, don Allah ki riƙe mana takalma na kafin in fito, ka ji yau. Jin haka sai ya sa ran kura ya ƙara ɓaci. Ita a tsammanin ta yaya za a yi kamar zomanya ta ce ta riƙe mata takalmanta bayan kuma ta riga ta zama nama a wurinta. Sai ta kama kunnuwan zomanyan nan ta riƙe, tana fincikowa sai ta jefar, wai ita a nufin ta takalman ne. Sai kunnuwan suka saɓule. Nan ne fa zomanya da 'ya'yanta suka samu dama suka ranta a nakare. Kamar wasa kura ta kasa kama ko ɗaya daga cikinsu. A nan dai zomanya ta bar kura da tagumi ga mari ga tsinka jaka. Ita za ta je ta farautar neman abinci ta kawo, amma kuma 'ya'yanta su kwana su tashi da yunwa. Ƙurungus kan kusu, da ba don gizo ba da ni ƙarya. To amma ko yanzu na bar maku ku yara. To yara, me kuka koya akan wannan tatsuniya?